A ƙarshe dai ƙasar Amurka da kanta ta bayyana cewa ta gano cewa sabon shugaban juyin juya halin ƙasar Iran Ayatollah Ali Khamenei ne yake shirya dukkan abubuwan da suke faruwa na tirjiyar da ƙasar Iran take yi a Strait of Hormuz. Babbar magana kenan. Wato ƙasar Amurka sarkin tufka da warwara, waɗanda suke tafiyar da lamura ba tare da tsari ba, ba tare da kan gado ba. A 'yan kwanakin nan an ga yadda shugaban ƙasar Amurka Donald Trump yake ta ikirarin cewa ƙasar Iran fa ba su da shugabanni, hasali ma tattaunawar da ake yi ba ma su san da wa ake tattaunawa ba. Sun shafe sojoji na sama da na ƙasa da na ruwa, babu makamai, babu kaza, babu kaza. Yanzu haka ƙasar Iran ma ba ta da shugaba, don duka ilahirin tattaunawar da ake yi ba ma a san da wa ake wannan tattaunawa ba. Yanzu kuma bayan duka wannan sun zo sun ce wai intelligence ɗinsu sun gano cewa mafi akasari duka waɗannan abubuwa da suke faruwa da tirjiya da ƙin kawo ƙarshen wannan sulhu duk umarni ne na sabon shugaban juyin juya halin ƙasar Iran Ayatollah Ali Khamenei. Babbar magana kenan. Wato lamarin ƙasar Amurka ina ganin ya kai gargara, ya kai matakin da za a ce sun shiga ɗimuwa da firgici, sun ma rasa ina za su dosa, gabas ko yamma ko kudu ko arewa. An ƙara jin shugaban ƙasar Amurka ya ƙara aika saƙon gargaɗi cewa fa bayan duka tsagaita wuta ko kuma ɗauki ba daɗi da aka yi dai da abubuwa da suka faru ba tare da an cimma matsaya ba, idan a wannan karo sulhu bai yiwu ba, ko kuma ƙasar Iran ta zo zama na ƙarshe an tattauna an kawo ƙarshen wannan yaƙi, to fa zai dawo da sabon operation nan da ya ƙaddamar bai yi nasara ba, wanda kwanaki biyu duk aka yi ana ƙoƙarin yin sa ya tarwatse, wato operation Project Freedom ya ce zai dawo da shi. Baya ga shi ma zai haɗa da wasu abubuwa a sama. Ko me waɗannan abubuwan dai ni ina ganin ban san su ba, domin babu wani gagarumin abu da ya taɓa yunƙurin yi kamar zai yi nasara a kawo ƙarshen wannan yaƙi kamar wannan operation Project Freedom ɗin, amma kuma bai yi nasara ba. Amma yanzu an ce za a dawo da shi da ƙari akan wasu abubuwa idan ba a daidaita tsakanin ƙasar Iran da ƙasar Amurka ba, wanda ni na riga na lura babu wata sauran barazana da za ta yi aiki a wannan yaƙi. Haka zalika ƙaiƙayi ne ya koma kan masheƙiya. Tarkon da ƙasar Amurka ta ɗana ma waɗannan ƙasashe guda biyu su ne suka kama ta, wato ashe kifi ne ke ganin ka mai jar koma. A lokaci ɗaya ƙasar Amurka take yaƙi da mutane guda biyu manya a faɗin duniya, tana yaƙi da Rasha, tana yaƙi da ƙasar China. Ku biyo ni cikin wannan bidiyo in muku bayani yadda tarkon waɗannan ƙasashe guda biyu ya kama ƙasar Amurka, kuma ya karya ta rugu-rugu, ta sauke kanta daga super power. Yanzu haka maganar da nake muku babu wani abu da ya rage ya yi saura a ƙasar Amurka. Ta riƙe ƙasar Rasha a yaƙinta da ƙasar Ukraine, tana so ta karya tattalin arzikin ƙasar Rasha ta hanyar yin yaƙi da ƙasar Ukraine. Yanzu haka maganar da nake muku shekara 4 ana fafata yaƙi tsakanin ƙasar Rasha da ƙasar Ukraine, wanda wannan yaƙi ƙasar Amurka ta yi amfani da ƙungiyar NATO da sojojin cikinta da tattalin arzikinta da makamanta, tana ta bulbulawa ƙasar Ukraine, ana ta ci gaba da fafata wannan yaƙi. Kuma ana bayyana cewa ƙasar Rasha ce ba ta da gaskiya, ƙasar Rasha ce aggressor, ana ta sa mata takunkumin karya tattalin arziki. Amma arzikinta bai karye ba, illa iyaka ma ya ƙara tura ta wani mataki ne a duniya na ci gaba da ɗaura ɗamarar ƙera sababbin makamai, wanda kuma kowa ya sani ƙasar Rasha a cikin shekaru 4 nan da ake fafatawa ta bayyana irin nasarorin da ta samu na ƙera miyagun makaman da bayan makami mai linzami makamin nukiliya babu irin su, wanda an ga Orishnik, an ga Burevestnik, an gani sauran nau'ikan makamai da ƙasar Rasha ta ƙirƙira ta yi display ɗinsa a wannan yaƙi da ake fafatawa. Haka zalika a fannin tattalin arziki ma wani alliance ta ƙara tsakanin ƙasar Rasha da sauran wasu ƙasashe a faɗin duniya, musamman ƙasar China. A ɓangaren ƙasar Rasha kenan, zan dawo ɗan ƙarin bayani a kai. Idan muka koma ɓangaren ƙasar China, babu ƙasar da ta yi gagarumar nasara a wannan yaƙi a faɗin duniya kamar ƙasar China. Wato ƙasar Amurka ta ɗauki wani strategy ne na karya tattalin arzikin ƙasar China ta hanyar yaƙar abin da yake shi ne ƙarfin ƙasar China. Ƙasar China kowa ya sani a faɗin duniya ba ta da man fetur, kuma gabaki ɗaya mafi akasari duka abubuwan da ake yi a ƙasar China da man fetur ake yi. Wato ma'ana ƙasar China a faɗin duniya ita ce namba 1 da ta fi kowace ƙasa siyan mai zuwa cikin ƙasarta, saboda kamfanoni, ƙere-ƙere da dukkan abubuwan da ƙasar China take yi tana yin shi ne da man fetur.
Strategy da ƙasar Amurka ta so ta yi amfani da shi na karya ƙasar China shi ne dakatar da ƙasar China daga samun ɗanyen man fetur mai sauƙi, wanda da shi ne take running ɗin dukkan wani business da wani factory da take da shi a cikin ƙasarta. Ga hanyoyin da ta so ta yi amfani da su. Da farko dai hasali a ƙasar Amurka ba magana ake ta iya ƙarfin soja ba ne abin da take barazana da shi a duniya a matsayin abin da ya mai da ita super power, har da matsala ta ƙarfin dala. Ya aka yi ta sanya dala ta zama kuɗin da shi ne barazana da kuma abin amfani gurin karya tattalin arzikin sauran ƙasashe. Shi ne sai ta bi manyan ƙasashen duniya na Larabawa wanda mafi akasarin mai da ake amfani da shi daga ƙasashensu yake, irin su Qatar, irin su UAE, irin su Oman, irin su Bahrain, irin su Kuwait da sauransu. Ƙasar Amurka a nan ta yi barazana ko kuma ta masa hikima ta hanyar cewa za ta bar waɗannan ƙasashe da sarakunan da suke waɗannan ƙasashe su yi mulki cikin salama kuma ta ba su kariya. Amma in return abin da take buƙata shi ne man fetur ɗin waɗannan ƙasashe za a rinƙa sai da shi ne da dala. Wannan shi ne ba ni gishiri in ba ka manda da aka yi tsakanin ƙasashen Larabawa da ƙasar Amurka. Babu abin da waɗannan ƙasashe suke so su samu a faɗin duniya sama da su dawwama a kan karagar mulki kuma a bar su ci gaba da mulki ba irin tsarin na demokaradiyya na karɓa-karɓa ba, a'a illa mulki irin dai na sarauta da kuka sani yadda suka saba yi, wanda ƙasar Amurka kun sani hanyar da take bi tana rusa ƙasashe shi ne za ta zo ta ce ai dole a yi demokarasi, kowace ƙasa tana da ‘yanci, ko mace ce za ta iya fitowa takara ta zama shugaban ƙasa, haka sauran ƙabilu, haka sauran al'umma, haka sauran wasu ɓangarori da suke cikin ƙasa. Wanda idan ta zo ta fara sanya wannan firejo ɗin, idan ba ku amince an yi wannan demokaradiyyar ba, za ta ce ku ‘yan mulkin kama karya ne, a zo a kunna muku wuta ko a yi wata zanga-zanga a ɓarar da gwamnatinku, a ƙarshe iko ya ƙwace muku daga ƙasar, ko kuma chaos ya tashi a ƙasar, rikici ya tashi ta yadda ita ce ma za ta zo ta zama mai ƙoƙarin kawo maslaha a cewarta, sannan ta ringa ɗiban arzikin waɗannan ƙasashe. Kamar yadda na sani kun san waɗannan abubuwa sun faru da dama a ƙasashen Larabawa, sun faru a ƙasar Iraki, sun faru a ƙasar Libya da sauran ƙasashe kamar irin su Syria da sauransu. To su kuma sauran waɗannan ƙasashe masu arzikin man fetur, in return ku zauna lafiya da mulkin ku, ba za mu muku irin wannan maƙarƙashiya ba, shi ne man fetur ɗin ƙasarku ku rinƙa sai da shi in dollar, wanda ta wannan hanyar ƙasar Amurka ta sa dala ta yi ƙarfi a faɗin duniya kuma take yaƙar sauran ƙasashe da wannan ƙarfi na dala. Ita ko ƙasar China abin da take surviving shi ne sai take kallon wane ƙasashe ne akwai takun saƙa tsakanin ƙasar Amurka kuma sai take kallon wane ƙasashe ne suke da takun saƙa da ƙasar Amurka kuma suna da arzikin ɗanyen man fetur, sai ta ƙulla alaƙa da su. Ita ma tana so ta sanya kuɗinta na yuan ya yi ƙarfi ya zama yana gogayya da dala. Wane ƙasashe ne suke da saɓani da ƙasar Amurka? Akwai Rasha, wanda Rasha ita ma tana da ɗanyen man fetur, tana da gas. Sai ƙasar China ta ƙulla alaƙa da ita, tana siyan man fetur, tana siyan gas a gurin Rasha. Venezuela tana da takun saƙa da ƙasar Amurka, sai ta ƙulla alaƙa da ƙasar Venezuela, tana siyan man fetur. Haka ƙasar Iran, sai ta ƙulla alaƙa da ƙasar Iran, tana siyan man fetur. Kun ga ƙasashe uku kenan, wanda kuma duka waɗannan ƙasashe ita ma ƙasar China idan ta tashi tana siyan man fetur a gurinsu ne da kuɗinta na yuan. Kun ga ita ma a haka tana samu ta ƙara ma kuɗin yuan ƙarfi a faɗin duniya. Haka zalika akwai bambanci tsakanin alaƙar ƙasar China da alaƙar ƙasar China da sauran ƙasashen duniya da kuma alaƙar Amurka da sauran ƙasashen duniya. Idan ƙasashen duniya idan ƙasar China za ta yi alaƙa da kowace irin ƙasa, ba ta buƙatar ƙarfin iko a ƙasarka, ko ta ce ga kalar shugaban ƙasar da take so a saka a cikin ƙasarka, ko ta ce ga kalar irin siyasar da take so a yi a cikin ƙasarka, ba ta buƙatar wannan. Ita kawai buƙatar ta ƙulla alaƙa ta kasuwancin da za ta amfana da kai, kai ma za ka amfana da ita, wanda shi ne abin da kowane ƙasa suka fi so a faɗin duniya. Ita ko ƙasar Amurka ba haka ba ne. Idan za ta yi alaƙa da kai, alaƙa ce ta barazana, ta babu yadda za ka yi sai dai ka sallama ko kai samina wa ɗana, sannan tana ƙulla alaƙa da kai ba amfana kake da ita ba, sai dai ita ta amfana da kai, sannan kuma tana maka barazana za ta ƙwace iko daga hannunka, wanda hakan ya sa mafi akasarin ƙasashen duniya suna alaƙa da ƙasar Amurka ne akan dole, ba yadda za su yi, ba wai don suna so ba,
amma yau da za a ba su dama a ce su zaɓa tsakanin ƙasar China da ƙasar Amurka, ba za su taɓa zaɓen ƙasar Amurka ba, za su zaɓi ƙasar China. Wai ƙasar Amurka duk da wannan faɗi tashi da ake yi da dabaru da take amfani da su wurin ƙoƙarin karya tattalin sauran abokanan hamayyarta, hakan bai yi mata ba, sai ta so ta karya China to the ground level ta hanyar waɗannan ƙasashe guda uku da take alaƙa da su, bari ta zo ta datse man fetur ɗin da ake siya daga hannunsu, ta ƙwace ikon man fetur ɗin ƙasashen ta ƙarfi, kamar yadda aka ga ta yi amfani da ƙarfin soja ta je ta ƙwace ikon mai a hannun ƙasar Venezuela. A cikin ƙasashe uku da na jeranto muku ƙasar China tana siyan mai a cikinsu guda uku, kun ga ƙasar Amurka ta ƙwace guda ɗaya kenan, yanzu man Venezuela ya koma hannun ƙasar wa? Ƙasar Amurka. Sai kuma yanzu ta tsallako ƙasar Iran. Regime change, a canza regime, a yaƙi ƙasar Iran, a karya military ɗinta, a maida ita ba za ta iya kare kanta ba, ita ma a ƙwace man fetur ɗinta, ta yadda yanzu shi kenan ƙasar Amurka ta datse arzikin ta datse energy ɗin ƙasar China ta hanyar ƙwace man Iran da ƙasar Venezuela. Yanzu wace ƙasa ce kaɗai ta rage tsakanin China take da access da su za ta rinƙa siyan mai? Rasha. Rasha kuma ga me yake faruwa yanzu a ciki? Ana fafata yaƙi da Rasha tsakaninta da Ukraine, to yanzu hanyar da ƙasar China take so ta amfani da su wurin ita ma enforcing ɗin kuɗinta ya zama yana da ƙarfi kamar yadda dala take da ƙarfi. Kun ga kenan idan aka ƙwace iko a waɗannan ƙasashe guda biyu, shi kenan wannan hanya ta riga ta toshe ma ƙasar China. Ita ma ƙasar China dole ta zamana tana bin ƙasar Amurka ne a harkar tattalin arziki, a harkar neman samun man fetur, wanda a haka zai zamana cewa ƙasar Amerika ta ci gaba da kasancewa super power, kuma ta ci gaba da juya tattalin arzikin ƙasar China. Jama'a ku duba irin mugunta da baƙin strategy ɗin da ƙasar Amurka ta so ta amfani da shi ta karya waɗannan ƙasashe guda biyu, wanda mafi akasari waɗannan abubuwan da suke faruwa mutane suna ta kallon su ta fuskoki da dama, ba su san cewa wani gagarumin rikici ba ne na siyasar duniya da neman ƙarfin iko, duk da na san wasu da yawa daga cikin ku sun sani, wanda a moving na farko ƙasar Amurka ta yi nasara, a moving na biyu kuma sai aka riƙe wuyanta caraf. Yanzu haka maganar da nake muku, wannan strategy ɗin na ƙasar Amurka ya yi failure, ya faɗi bisa mummunan tirjiya da resistance da suka samu daga ƙasar da a duniya babu ƙasa mai taurin kai kamar ta, ƙasar Iran kenan. Ba kowace ƙasa ba ce za ta fuskanci mummunar barazana irin wacce ƙasar Iran ta fuskanta daga ƙasar Amurka ta kai labari. Ban san ko akwai wannan ƙasar ba, saboda ƙasar Amurka bari in gaya muku, dukkan wani ƙarfin iko na soja wallahi ta riga ta gama yin amfani da shi a wannan yaƙi, amma ba ta yi nasara ba, wanda ta samu tirjiya ne bisa irin shekaru da ƙasar Iran ta ɗauka tana tanaji, bisa sanin cewa ita cikakkiyar maƙiya ce ko abokanan hamayyarta su ne ƙasar Amurka da ƙasar Yahudu, wanda wannan tanajin shi ne ya ma ƙasar China amfani, shi ne ya ma ƙasar Rasha amfani. Ku duba Venezuela da yake ba su da komai, ba su da tanaji da resistance kamar yadda ƙasar Iran take da shi. Ku duba abin da bai kai 'yan awanni ba ko satattaki yadda aka gama da wannan ƙasar, amma ita ko ƙasar Rasha menene? Ƙasar Iran menene? Watanni aka kwashe zuwa 2 saboda haka ana fafata wannan yaƙi, an kasa cimma kowace irin nasara. Ga shi akwai wata matsala, duk yadda ƙasar China take so ta taimaki wata ƙasa ko ta sa ta yi tirjiyar da ba za a iya kifar da gwamnatinta ba, ba dama ta yi yaƙi gaba da gaba da ƙasar Amurka, ko kuma ƙasar Rasha ta yi yaƙi gaba da gaba da ƙasar Amurka, domin yin yaƙi tsakanin waɗannan ƙasashe magana ake ta yaƙin duniya, kuma su waɗannan ƙasashe duk yanda kuke ganin akwai takun saka, akwai gaba tsakaninsu, ba za su yarda su yi yaƙi a gaba da gaba ba, sai dai su rinƙa yaƙi irin wannan wanda suke yi a cikin wasu ƙasashe. To wannan yaƙi advantage ɗin da ƙasar China ta samu, wannan irin tirjiya da tanaji da ƙasar Iran take da shi, sannan kuma ta ci gaba da taimaka ma ƙasar Iran ta hanyoyi da dama, ta hanyar intelligence, ta hanyar makamai, ta hanyar abubuwa dai da dama, musamman kuma ta hanyar fannin tattalin arziki. Ɓangaren da ƙasar China ta matuƙar taimaka ma ƙasar Iran, ko kuma in ce suka taimaki juna, don wannan matsalar ta taimakon juna ne, shi ne yadda ƙasar China duk da barazanar takunkumi na tattalin arziki da ƙasar Amurka take ta barazanar za ta sa ma China idan ta ci gaba da siyan man fetur ɗin ƙasar Iran, ƙasar China ta yi baras ta ci gaba da siya, ba ma ta da zaɓi ne ita kanta ƙasar China dole sai ta siya, domin factory refineries ɗinsu
man jirgin sama, man da ake ƙere-ƙere a kamfanoni masana'antu, in ba ta siya ba da me za a yi amfani da su? Dole a ƙasashe biyu kacal take siya yanzu, da ƙasar China da ƙasar Rasha da ƙasar Iran. Saboda haka wannan resisting ɗin da ita kanta ƙasar China ta yi na cewa kowane irin takunkumi ko barazana ƙasar Amurka za ta yi, ƙasar China ba za ta daina siyan mai a gurin Iran ba, ba iya solidarity ba ne, shi ma mafita ne wanda idan ta saki haka ya faru, tattalin arzikin ita ma nata zai ruguje. A wannan gaɓar kenan. Wanda ita kuma ƙasar Amurka inda ta ci gaba da shiga tsaka mai wuya, ƙasashen Larabawa da ta yi yarjejeniya da su cewa za ta ba wa masarautunsu kariya su ci gaba da mulki na har yaumul ƙiyama, amma sai dai su rinƙa sai da mai da daloli, an fara samun matsala ta wannan gefe. Dalili kuwa shi ne tsaron da ta ce za ta ba wa mulkinsu da dukiyar ƙasashensu, ga shi a wannan lokaci ya bayyana ƙarara wannan tsaro ba mai yiwuwa ba ne, ba za ta iya ba su shi yadda ya kamata ba, domin tsaron ƙasashen Larabawa suna kallon shi ta fuska biyu ne. Na farko ƙasar Iran, na biyu ƙasar Yahudu. Wato barazanar da za su fuskanta daga ƙasar Yahudu ba komai ba ce tsakaninsu da ƙasar Iran. Ƙasar Iran tana mummunan adawa da ƙasashen Larabawa ne bisa dalilin alaƙarsu da ƙasar Amurka. Inda a ce ƙasashen Larabawa da suke Gabas ta Tsakiya sun amince su yi hulɗa da ƙasar Iran, a murƙushe ƙasar Yahudu kuma a yaƙi ƙasar Amurka da Gabas ta Tsakiya, babu sauran yaƙi a tsakaninsu da ita. Ita ko ƙasar Yahudu bambancinsu da ƙasar Iran shi ne babu wani abu da za su yi a duniya ta yarda da su ko ta amince ko ta sassauta musu ko a zauna lafiya, sai dai ta kafa ƙasar babbar gari ta ƙasar da ta ce za ta kafa, kuma ta samu iko a Gabas ta Tsakiya ta rinƙa sarrafa kowace ƙasa, ita ce za ta rinƙa saka shugaba tana saukewa, kuma ita ce za ta ce ga abin da za a yi a cikin waɗannan ƙasashe. Kamar yadda kuka ga ƙasar Amurka tana yi a faɗin duniya, ita ƙasar Yahudu babban muradinta shi ne ta yi irin haka ba a Gabas ta Tsakiya, wanda a yaudarar kai da rashin sanin ya kamata irin na ƙasashen Larabawa, a tunaninsu wannan base ɗin da ƙasar Amurka ta kafa a cikin ƙasashensu da kuma yarjejeniya ta su ringa sai da man fetur da kuɗin dala ana ba wa masarautunsu kariya, to idan yaƙi ya kacame tsakaninsu da ƙasar Iran, ƙasar Amurka za ta taimake su. Idan yaƙi ya kacame tsakaninsu da ƙasar Yahudu, ƙasar Amurka za ta taimake su. Wanda sai ga shi a yanzu a ƙasar da suke kallo ita ce maƙiyarsu namba ta biyu ba ta farko ba, ƙasar Iran, a yaƙin nan da ya ɓarke sun ga cewa ma ƙasar Amurka ta kasa taimakansu. Babbar magana. To wannan shi ne lam'ar da ƙasar Amurka ta fara samu na fara karyewar dala. Ina ganin idan mutane ba su manta ba, a lokacin da takunkumi, a lokacin da wannan yaƙi ya yi zafi a Strait of Hormuz babu shiga babu fita, an ji waɗannan ƙasashen su ma sun zo sun fara barazanar cewa abubuwan da suke faruwa ya sa fa sun fara tunanin fara sai da ɗanyen man fetur da kuɗin yuan sakamakon scarcity na dala da sauransu. Ma'ana barazana ce na cewa tunda alƙawarin da kuka mana mun gane cewa ba zai yiwu ba, kuma dama akan tsarin da muke tafiya kenan za mu ci gaba da ƙarfafar dala ta zama ita ce number one currency a faɗin duniya, kun kasa ba mu kariya, to mu ma bari mu zo mu yi rejecting ɗin wannan abu da muka muku, mu zama free country, za mu iya sai da manmu da yuan, za mu iya sai da manmu da dala, wanda hakan na faruwa shi kenan ƙasar Amurka fan abu ya ƙare mata. Jama'a kun ji halin da ake ciki da yadda siyasa ta rikide ta zama halin ƙaƙanikayi ga ƙasar Amurka, wanda a yanzu haka abin da yake shirin faruwa kenan. Yanzu haka maganan da ake yi, resistance ɗin da ƙasar Iran ta yi a Strait of Hormuz shi ne jefa ƙasar Amurka cikin wannan hali, wanda ita kuma ƙasar China a yanzu haka tattalin arzikinta yana ta ƙara ƙarfi, sannan yadda da amana daga sauran ƙasashen duniya yana ci gaba da karkata gare ta, hatta a Gabas ta Tsakiya da sauran ƙasashe yanzu haka suna ta kewayawa suna komawa ɓangaren ƙasar China. Abin da ƙasar Amurka ba ta manta shi ne a daidai wannan gaɓar an zo gaɓar da ita kanta yanzu ta dawo bayan ƙasar Amurka, ta zamana cewa a ƙarƙashin ƙasar Amurka ɗaya, ta dawo ƙarƙashin ƙasar China ba tare da ta san cewa yanzu a ƙarƙashin ƙasar China take ba. Yanzu haka maganar da ake yi fa, don rikicin da ake yi a faɗin duniya, idan aka tashi batun sulhu ko kawo ƙarshen shi, ƙasar China ake komawa a ce ta zama mediator ko ta kawo hanya ko maslaha akan yadda za a kawo ƙarshen wannan rikici, kuma bisa amincewar ita kaɗai ce za ta yi adalci. Yaƙin da ake a Ukraine da Rasha, magana ake ta China ce uwa, in za a samu maslaha ta hanyar China za a samu. Jama'a yanzu ga shi yaƙin da ake yi a ƙasar da Iran da Amurka, wai yanzu ƙasar Amurka
ita kanta yanzu neman taimakon ƙasar China take yi a kan ta kawo wasu hanyoyi da za a iya kawo ƙarshen wannan yaƙi a Strait of Hormuz, ko ta tirsasa ƙasar Iran ta buɗe Strait of Hormuz domin tattalin arzikin duniya ya tsira. Wane ne yake neman wannan taimako? Ƙasar Amerika. Yanzu haka maganar da nake muku a wannan mako, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump zai je ƙasar China su tattauna a kan wannan matsalar. Jama'a me ya faru kenan? Ashe already ƙasar Amurka ta yi ma kanta resigning daga super power, ta zama ita ce ta biyu a faɗin duniya, yanzu China ce ƙasa ta uku. Jama'a ban sani ba ko al'umma sun fahimci bayanin da na yi da kuma yadda na fito muku da abubuwa a zahiri, wanda maganar da nake muku hatta ita kanta ƙasar Amurka ba ta riga ta fahimci matsayinta ba yanzu a faɗin duniya, ko a wani mataki take a tattalin arziki da hanyar da kuma mataki na soja. Ƙarshen gaba ta ƙarshe zan faɗa muku inda ƙasar Amurka ta zama zero, ta ƙara sauka a mataki na biyu. Irin asarar da ta yi a wannan yaƙi shine stockpile ɗinta na makamai ya ƙare. Duk yaƙin da ake a Ukraine shekara 4 a wurin ƙasar Amurka ake siyan makamai, daga Patriot Air Defense System, duka irin Air Defense System ɗin da ƙasar ake amfani da su a ƙasar Ukraine, a ƙasar Amurka ake ƙera waɗannan makamai, kuma a ƙasar Amurka ake ɗiba a je a kai su Ukraine. Wanda magana da ake yi shine irin waɗannan Air Defense System ɗin, abubuwan da ake amfani da su a anti-missiles ɗin da ke cikinsu ba abu bane kawai fa da na gaya muku kamar biskit ko mota ko wani abu da za ka je ka ƙera gobe ko jibi ko gata ko a wata ɗaya ka je ka saida wa mutane a duniya. Abu ne da yake ɗaukar shekaru kafin a ƙera shi. Maganan da ake yi fa a yaƙin da aka yi a ƙasar Iran, Air Defense System ɗin ƙasar Amurka da take amfani da su a Gabas ta Tsakiya sun ƙarar da anti-missiles ɗin da ke cikinsu, wanda aƙalla idan za a ƙera su zai iya ɗaukan shekara 5 ko 6 ko 7. Yanzu maganan da ake ƙasar Amurka stockpile ɗinta na makamai ya yi ƙasan da wani ƙazamin yaƙi zai ɓarke tsakaninta da babbar ƙasa kamar ƙasar China, to zero chance na kare kanta, sai dai in amfani za a yi da makamin nukiliya kawai a shafe duniya baki ɗaya, ya zama da cewa kowa ya rasa ransa. Amma misali kamar yanzu yadda ake yaƙi tsakanin Ukraine da Rasha, to idan da za a rinƙa farmakar ƙasar Amurka ba ta da anti-missiles ɗin da za ta yi amfani da su a Air Defense System isassu da za a share shekaru ana faɗa da ita. Bari in faɗa muku tabbaci shine, a Gabas ta Tsakiya, a hare-haren da ƙasar Iran ta ringa kaiwa air base ɗinta, kuna kallo Air Defense System ɗin nan yanzu an lalata su, an lalata radars, ba ta da anti-missiles ɗin da za ta iya kare kanta, shine waɗannan military bases ɗinta ya ƙare. Har aka ga tana ƙoƙari a sauran ƙasashen da take alaƙa da su, irin su Japan, irin su South Korea da ta ba su Air Defense System, take nema ta karɓa ta kawo Gabas ta Tsakiya ta ci gaba da amfani da su. Ma'ana inda da akwai a cikin ƙasarta za ta buƙaci ta kawo waɗannan Air Defense System na cikin waɗannan ƙasashe, ba sai ta yi haka ba. Jama'a bari in taƙaita wannan bidiyo kada ya tsawo, amma zan ƙara yi muku ci gaban bayani da rana domin ku ƙara fahimtar matakin da ake ciki, cewa kamar yadda aka yi hasashe wannan yaƙi zai karya ƙasar Iran ya sauke ta daga super power, already hakan ya riga ya faru. Kuma na san bisa bayanin nan da na kawo muku kun gamsu hakan ya faru, kuma insha Allah a bidiyo na gaba zan ƙara ƙoƙari na ɗora muku in ci gaba da fito muku da abubuwa da dama na ibtila'i da ya faɗa ma ƙasar Amurka sakamakon yaƙar ƙasar Iran da ta yi. Wassalamu alaikum warahmatullahi.